ilimi kowanne iri idan mutum kyautata niyya zai iya kasance masa ibada, kai balma zai kasance masa sadaqatul jariya. Ya zo a hadisin da muka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti, yana daga cikin abin da zai riski mumuni bayan ya mutu daga cikin ayyukansa, ilman allamahu wa nasharahu, wani ilimi da ya ilmantar da shi ya yaɗa sa. Ilman ya zo da siga ta nakira, idan kuma aka ce nakira kenan ba a yi takhassus ba, aka ce kowanne irin ilimi, matukar ilimin da ka ilmantar mai amfani ne kuma kai dan Allah, to bayan ka mutu duk wanda ka ilmantar da wannan ilimin yayi amfani da shi zaka samu lada. Dan haka ya kai mushan mat, ya kai mushan PC, ya kai mushan SVT, da baka tunanin cewa abin da kake ibada ne, ka san da cewa in ka kyauta niyyar ka ibada ce. Duk wanda ka koya ma mat yayi amfani da wannan mat wajen yada addini, to zaka samu lada, domin ilimin da ka ilmantar ilimi ne mai amfani, zai kasance maka sadaqatul jariya. Da haka mushani kuma ku kyautata niyoyinku. Na gaba muna musu nasiha da ta'limut tullabi al-ilma wal adaba ma'a, su koya ma ɗalibai ilimi da ladabi. Ma'ana wai shi ilimi ba shi kadai ake so ba, ilimi ba zai taba amfani ba sai ya kasance tare da ladabi, tare da ɗabi'u. Malamai suke cewa al-ilmu me ke da suna al-ilmu bila adabin kal jasad bila ruh, shi ilimi ba tare da ɗabi'u masu kyau ba kaman gangar jiki ce babu ruhi. Ma'ana a wajen karatu kada ya kasance ilimin kawai ake koya ma yara, a rika koya musu kyaukyawan ɗabi'u, a rika koya musu ilimin ya za su yi amfani da shi, su yi aiki da shi. Ana koya ma yara SVT, ana koya ma yara mat, ana koya ma yara kaza, amma sai dai theory kawai, amma idan aka zo practice ba su iya komi ba. Engineer nawa ke gare mu amma ba su taba inventan wani abu mai amfani, sun yi karatun amma sun kasa applican karatun da suke yi. Kenan dole sai an koya musu ilimi wanda za su iya su yi aiki da shi, ilimi wanda zai koya musu kyakkyawan ɗabi'u. Wani malami mai hikima ake waƙe game da makarantun ne yake cewa la taj'alu al-ilma fiha kulla ghayatikum bal 'allimu an-nash'a ilmun yuntiju al-amala. Kada ya kasance ilimin kawai za ku yi ta zuba musu teori kawai, yace ku koya musu ilimi wanda za su iya practice shi, ilimi wanda za su iya aiki da shi bayan sun kare. Rubbul banina ma'a ta'lima tarbiyatan yumsi biha naqisul akhlaqi muktamila. Ku koya ma yara tare da ilimi kyaukyawan ɗabi'u, wanda yaron da baya da kyaukyawan ɗabi'u an sasa a equal, an sasa a makaranta, ya hutu da kyaukyawan ɗabi'u. Kenan uwa masu girma, dole sai an kula da wannan, kada ya zamanto ilimi kawai ake zuba ma yara ba tare da aiki ba, ba tare da koya musu kyaukyawan ɗabi'u ba.